Gwamnatin Najeriya ta ƙara kuɗin fasfo mai shafi 32 zuwa 100,000, mai shafi 64 zuwa 200,000. Uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya, Remi Tinubu, ta ba da asusun bankin da 'yan ƙasa za su saka mata kyautar taya murnar cikarta shekara 65 da haihuwa a duniya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya nemi da a soke sakamakon zaben ƙananan hukumomin jihar Rivers. Gwamnatin jihar Katsina za ta gyara makabartun jihar da naira miliyan 680. Tsohon gwamnan Kaduna 'yan Rufa'i na jam'iyyar ADC ya ce gwamnati na ta'azzara tsaro a maimakon kawo ƙarshen matsala a ƙasar. Gwamnatin jihar Katsina ta soke lasisin makarantun kuɗi. Ahmad Babba Kaita, tsohon sanatan shiyar Daura, ya ce gwamnatin Najeriya da ta Katsina duka sun gaza ta kowane ɓangare. Gwamnan jihar Niger ya sauke duka kwamishinonin shi da wasu masu mukamai daban-daban a jihar. Hukumar Hizba ta jihar Kano ta kama wasu mutane da ake zargi da yunkurin safarar mata zuwa ƙasashen waje. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dukka Umar Radda, ya jagoranci tawaga ta musamman da ta kunshi 'yan siyasa da kuma dattawan jihar zuwa fadar shugaban ƙasa domin gabatar mashi da matsalar tsaron da jihar take fuskanta har a halin yanzu. Girgizar ƙasa ta kashe sama da mutane 800 a Afghanistan. Burkina Faso ta haramta luwaɗi da auren jinsi a ƙasar, sannan za ta yi hukuncin ɗaurin shekara 5 ga duk wanda aka kama da laifin hakan. Shugaban Ghana ya sauke alƙalan ƙasar.